Mutum da ya zama to mana gata kansa gaba dole na mu bi shi so da ƙawa ba. Ba'an ba mu bi wallahi mai gida Allahin da ba ma sai Allah. Kasa ya zama ganji wallahi. Ya sha sara, ya sha suka. Amma saboda ya sha tabara ya sha sun gashi nan. To Allah ya zaɓi wallahi babu wanda ya isa ya karkare shi.